assalamu alaikum. Alaikum salam yan mata, na san tambaya ki. Na ma san gurin, ko ban san gurin ba na san gurin. Ina ke so a raka ki? Da Allah ina tambayar Salim ne. Ke da Allah kake raina mu hankali mana. Ya nan murya kaman an da kidiro. Ke luka ma face this one na baban tinkiya. Ya nan murya kaman an da kidiro. Kai ka sani ne maganar? Da Allah gurin mai Salim ba a sani ba. Haba bawan Allah ka taimaka ka gaya mana mai ina ne. Gidan uwarka zan gaya muku? Dama kai magana ba ta magana ba. Ai sai ka ce min kai ne mata maza. Ita mace ce kai mata maza. Kai wa ga ma ni mata maza ne baka ga gemu ba? Yo gemu shi ne nuna kai ba mata maza ba ne. To gardi ne maridi. Gardi ne. Baka ji murya ta dawo ba ne? To ban san gurin. Ba ƙara miyar ma da ita. To ban san gurin. Dan Allah ka taimaka ka gaya mana. Ka lahe wannan zangon. Ina so ki ce kina da ciki. Kai ciki? Ina da ciki. Gashi kuma gobe ne auren mu. Ban gane ba. Kamar yanda ka ji ina da ciki. Gashi kuma gobe ne auren mu. Hege baki. Gobe auren mu kuma kina da ciki. Ki da Allah da kata da Allah. Gaskiya ne abin nan ko kuma ƙarya ne? Ciki da ka sani ma'ana na ɗan adam. Kina da ciki gobe auren mu? Kai! Amma na san ba ni ne cikin ba ko? Kwarai ba kai ciki ba, amma kuma abokinka ya ciki, amininka kuma wanda ka yarda da shi. Abokina kuma? Abokina aminina? Wani abokin nawa? Da Allah kake haɗa ni rigima da abokina. Abokina aminina shi ya miki ciki? Kwarai. Da fatan da babu wanda ya san wannan abu. To ba wanda ya sani daga Allah sai shi sai kuma kai da na faɗa maka yanzu. To shikenan sai mu ɓoye wannan abun kan wanda ya san wannan sirrin abu. Gobe a ɗaura mana aure. In kin haihu Allah ya raya. To ai Frank muke maka. Mun shirya haka ne ni da abokinka. Matar mu. Na? Ki san me nake so da ke? Sai ka faɗa. Ina so mu gwada abokina domin in tabbatar da cewa san da yake miki na gaskiya ne. To, kamar ya kenan. Ina so ki ce kina da ciki. Kai ciki? Kwarai kuwa. Kada ki damu. Idan har ya tambaye ki waye miki, ki ce ni ne. Kai ka mun kuma. To me fa'idar yin haka? Alhamdulillah. Fa'idar yin hakan shine zai nuna mana gaskiyar irin san da yake miki. Saboda da yawan lokuta mu samari mukan nuna wa ƴa mace soyayya tamkar waɗanda za mu kashe kanmu a lokacin da muke waje. Amma da zarar ƴa mace ta shiga cikin gidanmu sai mu maida ta tamkar baiwa. Cin mutuncin yau da ba, na gobe da ba. To shi yasa na bujuro mana da wannan hanyar. Ina ganin in har abokina ya yarda da wannan abun, ina da yaƙini zai kula da rayuwarki. Idan kuma aka samu akasin haka, dama can ba san keke ba. To ka ji abin da ya faru. Allah ya sa mata in suka aure su faɗa hannu nagari ba ɗan shegiya ba. Maɗomin da ke mara illashi. Ka lahe wannan zangon. Mama, kin gan shi nan? A'a, shi ne wannan. Aliyu, zo wanda ƙanwarka ta kawo za ta aura. To fa, a'a, ce daidan muni kenan. Assalamu alaikum. Ya gida? Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. A'a to yalla bai na gankan dai dai irin muni. Ya sunan? Ainihin suna na kake gani official suna ne, suna na guda biyu. Ko ka ce bin baban tinkiya ko ka ce bin kaki gaba kaki baya. Kaki gaba kaki baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ka ce bin zan amsa ko da rana ko da dare. Ko ba ka wani baby? Na gane amma me sana'a? Ita sana'a ko? Dan buge-buge ne haka in an samu sai ai. In ba a samu sai dai ai. Ka gane ai ba yana faɗa ba. Yanzu haka babban yaya garin buge-bugen nawa na buga wani sabon mashi gina waje. Yanzu haka zo nake in sai da shi in kawo kuɗin aurenta. A'a Abdul, wannan ba mashin ɗina wace? Wallahi mashin ɗinka ne. Ko dai Aliyu ya ganta ne. To ina gani. To kai ciki ko ba sace mashin ɗin naka ba? To ai shine abun Ko mamaki. dawo da ita kofar gidan. Yanzu dai zo mu ji. Assalamu alaikum. Babban yaya sannan ku dai. Dan Allah kun gode fallilan sabon mashin a kofar gidan nan. Dan mashin nan da a sashin shi wallahi gwara a sace ni. Tangin shi ja kuma wun shi bulu. Haka. Sirji baki. Tabbas. Yanzu haka so nake in ji abu ga mun takaddun mashin din. Domin in samu in sai da mashin din in kawo kuɗin auren kanwa ko ba haka baby. Abin da ya bata ya dawo cikin ikon Allah. Aliyu, Danki ne ya bata ne aka same shi yanzu ko ban gane ba kuɗan mun abun nan a buɗe. da Allah dan wurgo min kwaɗan nan. Ban gane a wullo mu kulli ba. Wa za a buge?
Madalla. Anya kafin a kulle gidan ba zan zaga wani ɗakin ya kashi ba. Hege baki. Yarikan gindi ku ci kabul. Huci haka lafa